Hausawa suke cewa idan ruwa suka bugi babban zakara to zaka ga baya da ƙarfi saboda daman ya tsufa, kuma ruwa suka buge sa saboda haka ba za ka ganin sa da ƙarfi ba. Sannan kuma Hausawa suke cewa a bar kaza cikin gashinta saboda idan aka fige ta, idan ba a gane ta zama 'yar ƙarama ba, to za a ganin ta ba ta da kyawu. Abun da yake bani mamaki shine mutanen da ake ɗaukar ɗiyansu da ma'aifin nansu da matansu da duka familinsu a ɗauke su a kai su a cikin daji, sannan kuma a gaban idonsu. Shin matsayinka na namiji wanda Allah ya halicce ka namiji, wanda ya kamata ya samu karama a cikin rayuwarsa, shin a gaban idonka za ka iya amincewa a ɗauke ka a ɗauki familinka gaba ɗaya a kai su da daji, sannan a ci zarafin familinka a gaban idonka? Shin menene amfanin rayuwarka idan ka sallama matsayinka na namiji? Kasancewa fa mata da yara mutane ne masu rauni waɗanda Allah ya halitta. Dole ne ka kare mutuncin iyalinka ko da za ka rasa rayuwarka. A addinance, wanda aka kashe wajen kare dukiyarsa da iyalinsa to ya yi shahadi. Me yasa kuke tsoron mutuwa matsayinku na musulmai? Ba a ce ka mutu bisa lalar hanya ba, ba a ce ka je ka mutu ba bisa cin hakkin wani, amma don ka mutu bisa kare ƙasarka ko kuma kare iyalinka ko kuma kare dukiyarka, kada ka yi asara. Kada ka taɓa yin asara, kada ka taɓa jin tsoron mutuwa bisa kai kare ma'aifin nan ka da ƙasarka da iyalinka da matarka. Kullu nafsin za'ikatul maut, kowa sai ya ɗanɗani rai, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Kada ka ji tsoron mutuwa. Idan kana da gaskiya, kada ka ji tsoron mutuwa. Idan wani zai ɗauke maka nauyin wannan duniya ya zo saboda ka sallama dukiyarka, kana da incin ka kare dukiyarka, kana da incin ka kare iyalinka, ko da za a ɗauki rayuwarka. Tsayinka na namiji, kada ka bari a ci zarafin iyalinka a gaban idonka. Ko da za a cin zarafinsu, ya kasance sai dai bayan idonka. Ka sani fa ko baka shiga aikin soja ba, harsashi za ya shigar ka. Ka sani fa ɗan ta'addan da ya harbe ka da harsashi, to shi ma wata rana harsashi za ya halbinsa. Ka zama namiji da zuciyarka. Kada ka kasance mutunan da duk abin da ya zo mishi zai sallamawa. Wannan ina magana ne idan kana da gaskiya, ba ina magana bisa kai da rashin gaskiya ba. Idan kana da gaskiya, ka yarda da Allah, ka yarda da mutuwa, kada ka bari a ci zarafinka, a ƙwaci dukiyarka a gaban idonka, a gaban iyalinka. Me kake tunani game da duniya? Kowa sai ya mutu, babu wanda zai tsayawa. Komi ƙarfinka sai ka mutu, komi iya ta'addancinka sai ka mutu. Ka sani fa jirgin da ya ɗauke ka ya je ya yarda ka da hanya, to wata rana shi za ya maido ka a cikin gidanka. Ka zama namiji mai zuciyar maza, kada ka zama mai rauni kamar mata. Ka sani fa ko ɗan ta'adda bai halbe ka ba wajen kare iyalinka, to dole mala'ikar mutuwa sai ya zo ya ɗauki rayuwarka. Kada ku bari ana cin zarafin iyalinku a gaban idanunku. Addininku na musulunci bai yarda da wannan ba. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Babu wani addini da ya yarda a zo a ci zarafin iyalinka a gaban idonka. Wasu mazaje kafin a ci zarafin iyalinsu sai an kashe su sannan. Daga ƙarshe ina so ka gaya mini ɗan siyasa guda wanda aka ɗauki ma'aifiyarsa ko kuma aka ɗauki ɗiyarsa. Babu, kuma ba za ka taɓa samu ba. Amma a hakan za ka ga ɗan Afirka yana kare su, yana kare 'yan ta'adda, yana ca zalunta su aka yi.